Kungiyar Kwadago ta dakatar da yin zanga-zangar kasa kan cire talafin mai. Gwamnatin jihar Borno ya kai ziyara Chibok bayan da Boko Haram suka sace mutane 24. Masu kallon mu barkamu da kasancewa a cikin takaitattun labaran EAGLE24 yau muna 23 ga watan Jumada Thani. Hijira ta 1443 wanda ya daidai da 26 ga watan Janairun shekarar 2022. Sunana Maryam Usman Nagado ga cikakkun labaran. Kungiyar Kwadago ta kasa ta dakatar da zanga-zangar kasa da kuma jahohi wanda ta shirya don nuna kin amincewarta da cire talafin man fetur wanda aka shirya farawa a gobe Alhamis. Matakin ya zo ne daidai lokacin da gwamnati ta sanar da soke kudurinta na cire talafin man fetur din. Shugabannin kungiyar sun ce za su ci gaba da tattaunawa da gwamnati domin ganin an gyara matatun man na cikin gida wanda hakan zai samar da man a farashi mai sauki ya kuma samar da aikin yi. Gwamnatin Buhari ta ce za ta ci gaba da biyan talafin har zuwa watanni 18 lokacin da wa'adin gwamnatin zai kare. A wani labarin kuma gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umar Azulum ya kai ziyarar jaje karamar hukumar Chibok. Gwamnan ya kai ziyarar ne bayan wasu har-har da mayakan Boko Haram suka kai a garuruwan Kautakari, Korochuma da kuma Femi duk a karamar hukumar ta Chibok. Gwamnan ya samu ganawa da iyalan waɗanda 'yan tayar da kayar bayar suka sace mutane 22 mata da kuma maza guda 2 a wani masaukin gwamnati da ke garin ta Chibok. Ya kuma shedawa iyalan wanda abin ya ritsa da su cewa gwamnati na jin zafin duk abin da ke faruwa kuma muna addu'ar hakan ba zai sake faruwa ba. Yanzu ziyarar kuma gwamnan ya gana da manyan jami'an tsaron da ke yankin. Daga bangaren labarin wasanni kuwa ga wakilin dauke da rahoton. Dan wasan Senegal Sadio Mane ya ce babu abin da ya same shi bayan gwaron da suka yi da mai tsaron raga kasar Cape Verde. Senegal dai ta doke Cape Verde ne da ci 2 babu ko daya a wasan da ya ba ta damar shiga zagayen kusa da na ƙarshe na gasar kwallon kafa ta nahiyar Afrika da ake yi a Kamaru. Mane ya yi yunkurin cin kwallon ne daka amma sai suka yi gware da golan Cape Verde mai suna Wazinha, lamarin da ya sa alkalin wasan ya bawa golan jan kati. Daga baya dai dole ta sa dan wasan gaba na Liverpool din Mane ya fice daga wasan inda aka garzaya da shi asibiti saboda buguwar da yayi aka. An dai ta fargabar Mane ya samu mummunar buguwa a kansa. Sai dai daga baya ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa yana nan kalau kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito. Anas dan Salma Ibnu nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran wanda ya zo muku daga EAGLE24 TV a madadin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Anas din Salma Tasunu Abdullahi wanda ya dauki hoton Ahmad Iwai Daneji wanda ya hada hoto da kuma ni Maryam Usman Nagado da na karanta nake cewa mu huta lafiya.